Abin da ya faru shine kasan shugaban kasa ya kawo sabon dokoki na haraji waɗanda yake son a duba kuma a tabbatar da su. To saboda waɗannan dokoki suna da wato zurfin littafai a cikinsu, sai muka ce to babban abu shine mu nemi masana su koko waɗanda suka kawo suka shirya abin a madadin shugaban kasa su zo su mana bayani. Wato shi kwamitin wato finance wanda Sani Musa shine shugaban wannan kwamiti din, aka shawara suka kawo shawara tare da suka same mu shugabanni, muka ce to a kira, suka kanca za a kira waɗannan mutane zo su yi bayani, saboda har yanzu da yawa wasu ba su san ma me a cikin koko zurfin koko abubuwan da suke cikin waɗannan dokoki ba. Sai muka ce to wannan ai abu ne mai kyau, tunda wasu an kira su sun je gaban wasu sun riga sun yi jawabi, har yan majalisar wakilai ma sun je sun kira su sun yi jawabi a gaban su da kuma gwamnoni da dai sauransu. Sai muka ce to wannan abu ne mai kyau, amma mu sa a ranar da ake ganin mu wato live, ranar da kowa ake ganin mu a talabijin. Sai muka sa ran Laraba, da aka sa ran Laraba sai aka kira su. To da aka kira su sai ya zama da cewa wasu daga cikin sanatocin ba su san za a yi wannan zaman ba, sai suka ce ai su ba su gamsu ba, ai ba a gaya musu, bayan kuma da mun saka a cikin platform din mu, amma su ba su gani ba. To sai suka kawo korafin cewa ai ba a sa za a abin nan ba. To amma dokar ma ta ba da damar kan cewar za a iya yi. To aka zo shine wannan, ita ce wannan muhararar ana ta yi. Karatu na biyu nan ne ake tura kwamiti. Ai karatu na biyu da ake kawai dai kowa ya mai son ya magana mai gana ba sai magana ba zai magana ba, saboda ai tsarin dokar haraji sai da wato mutum wanda yake da ilimin haraji, wanda ya sani accounta ko wani waye, shine zai iya duba, wanda yake da ilimin taxation da sauransu. To shine yanzu aka tura domin su zo su duba, su fiɗa komai da komai, sannan su zo su gaya mana ga abin da ke ci, ga abin da ke ci, ga abin da ke ciki. Ai ba wai karatu na biyu ba shikenan wai an gama, a'a nan ne ma aiki ke farawa. Kuma an ba da dama ne talakawa kowaye, matasa, yara, mata, malamai, kowa ya ɗau littafansu da duk abubuwan da ya sani, tsokacinsa da ƙorafinsa sai ya je kai akan wannan tsari. Ba wanda zai zo ya abin da zai cutar da mutanensa, ai ba wanda zai wannan, ba wanda zai wannan. Yanzu abin da ake ciki sai ma an san ma me ike menene ma a cikin dokar, da yawa mutane ba sani ba. Su kanmu wasu 'yan majalisan ba su san ma me ike ci ba, wasu har yanzu ba su da masaniya. Yanzu ne kwamiti zai duba ya tabbatar ga abin da ake ci gashi kuma ya sanar, sannan kuma kan lokacin an riga an ƙara karanta an san me ake ciki, sannan a sake dawo da rahoton. Amma ba a kai ga ma bangaren wato ta yadda ma za a san menene ma ake ciki, masana ba zo sun fasara, sun buɗa, sun karanta, sun ce gashi in aka yi wannan zai mana lahani, wannan ba zai mana lahani ba, wannan zai cutar da mu, wannan zai kaza. Ba kai ga wannan gabar ba. Ai sai an feɗe mana biri habutsiyarsa kafin mu san da yawa san abin da ake ciki. Har yanzu shi sa aka tura kwamiti a yi, je ka duba ka kawo mana, je ka duba ka kawo mana, mu san abin da ake ciki, abai kuma a kira masana su duba. To ba kai ganin ba. Amma wasu sun zo, kasan abubuwa sun lalace yanzu. Akwai wanda dama su aikinsu su yi mutane sharri, an ajiye su a ba da kuɗi a ci mutuncin mutane da sauransu. Wannan su suke irin waɗannan abubuwa na cin mutunci, a zage-zage, a waye, ba tare da bin tsarin yadda ma abin yake, an san yadda abin yake ba. Yanzu ba wata shinkafa aka kawo ba yanzu a Kano, wai an gani a wani gu sai aka ce ai wane ne, ta wane ce, sai dai yanzu aka fito aka ce ba haka bane. To kullum haka ake kai, wani dama shi aikinsa kenan, sai a sa siyasa a ciki. To wannan ba zai haifar da mai ido ba. Tsarin majalisa ana neman haɗin kan wanda ma ba naka ba. In ka ba abu da zage-zage da cin mutunci, wanda na kaɗan zai kira don ya taimaka masa, ai ba zai zo ba. Kuma wannan bai taɓa daidai da addinin mu ba, bai taɓa daidai da al'adar mu ba. Musulmi ba san shi da ƙage da mutum ƙarya ba, da cin mutuncin mutum ba. Musulmi an san shi da tsaya kan gaskiya da mutuntaka da kuma yin abin da ya dace. Amma a ce wai shikenan sai a nema abu ba haka ba, a ɓata mutum suna domin ana son a ci mutuncinsa, ai wannan ba dai ba, Allah ma ba zai kyale ba.